rahmatullahi ta'ala barakatuh. To yan uwa yau muna ɗauke da asirin jawo hankalin mutum nan take a cikin sauƙi. Idan kana son ka jawo hankalin mutum ya yi ma wani abu ko kuma kana son ka jawo hankalin mutum ya zuwa ga wani manufa naka ko kuma wani abu ko kuma ya zamana kana son ka jawo hankalin mutum nan take a cikin sauƙi. In dai hankalin mutum ne to ka gama. In dai batun jawo hankalin mutum ko miji ko mata ko ubangida ko kai ɗan siyasa ne ko kai ɗan kasuwa ne ma'aikacin gwamnati ko ma dai me kake kana son ka jawo hankalin wani domin yi ma wani abun to wannan shine asirin jawo hankalin mutum nan take a cikin sauƙi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna ko fata alheri ga wanda ake mana fata alheri daga ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban, mutane daban-daban suke kira mu suke tura mana saƙonni ta waya. Zai kira mu suke tura mana saƙonni suke biyo mu ta WhatsApp domin ƙarin bayani wanda suke mana fata alheri daga wurare daban-daban. Muna farin ciki sosai kamar yadda muka saba shigo muku da manya-manyan asirai a cikin wannan gida na mai albarka wato Ɗan Malam TV. To ma muna ɗauke da asirin jawo hankalin mutum nan take a cikin sauƙi. Yi maka duk abin da kake buƙata ba tare da wani abun nan ba insha Allah rabbi. To ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda mun sake sabon asirin mu za ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi mai albarka wato Ɗan Malam TV.